Jama'a salamu alaikum. Sakamakon cece kuce za ka samu a jihar Kano a bisa wannan doka wata haramta yin kayan lefe. Wasu ma suna ganin kamar ko babu dokan ne ko kuma kawai dai ko kuma ma suna ganin wani ne dokar sun dauka mutum yana iya yin doka. To ga dokar nan yanzu haka a hannuna zan nuna kowa da kowa. Kuma wannan doka ba kayan lefe kawai ta hana ba, abu 18 ta hana. Tsarabe-tsaraben aure zan karanto su kowa zai ji, kuma zan nuna muku sunan dokan nan yanzu haka, wanda cikakken sunan wannan doka shine Kano State Marriage Practices Control Edict 1988. Doka wadda take haramta yin tsarabe-tsaraben aure a jihar Kano. Kuma aka faɗi cewa a wannan doka, amfanin wannan doka ko kuma dalilin yin wannan doka shine domin ya zama cewa an samu sauƙi wurin yin aure, sannan kuma wato yawan sake-sake da ake samu na aure shi mai zama cewa an yi maganinsa. So ita wannan doka ba wai kawai zuwa ta ce an hana yin kayan lefe shi kenan ba, a akwai cikakken bayani. Sashi na 5 na wannan doka, wadda dokar gata kowa zai ga sunanta gashi nan a rubuce. Dokar nan ta faɗi sashi na 5 ta ce the following marriage practices and expenses are hereby prohibited. Wa'annan abubuwa da za a lissafo guda 18 dukansu haramun ne a jihar Kano yayin yin aure. Sannan kafin karanto su zan faɗi hukuncin wannan abubuwa. Hukuncin yin ɗaya daga cikin wannan abu da zan karanto shine zaman gidan yari na wata 2 ko tara, ko kuma a haɗa wa mutum duka biyu. Wannan shine abin da sashi na 8 na wannan doka ya faɗa, shine punishment for offenses, hukuncin laifuffuka da aka kira. To tunda wannan shine hukuncin laifuffuka, kaga laifuffukan nan kuma an lissafo su. Na farko aka ce the following marriage practices are prohibited. Number 1 aka ce gaisuwar uwa da uba, da Hausa ma aka rubuta su, da Hausa aka rubuta wannan abubuwa ga sunan. Gaisuwar uwa da uba laifi ne, hukuncin sa wata 2 a gidan yari. Kudin zance, kayan zance laifi ne, hukuncin sa wata 2 a gidan yari. Kayan lefe, duk wanda ya kai kayan lefe wata 2 zai zama a gidan yari, ko wanda ya karba ko wanda aka yi da shi. Wato kayan baiko wata 2 a gidan yari. Kayan ada'a ban ma san me wannan ba, shi ma laifi ne. Kudin aure doka ta soke shi. Kudin rigar mijin baya babu kyau. Kudin buɗar kai, kudin da kuma kayan buɗar kai su ma ba daidai bane. Kudin alibudi doka ta soke shi. Kudin 'yan mata doka ta soke shi. Sayan fura ban san komai ba, shi ma an soke shi. Zaman ajo doka ta haramta shi. Sayan baki, kudin kama hannu, gara aure, gara haihuwa, da kuma na ƙarshe shine yinin biki. Duka wannan abubuwan laifi ne a jihar Kano. Duk wanda ya yi shi zai iya tafiya gidan yari domin girba abin da ya shuka. Kuma 'yan sanda suna damar su kama duk wanda ya wannan, domin Police Act na Najeriya ya faɗi cewa duk abin da yake laifi a jiha ko laifi a tarayya ko laifi a local government ma, ɗan sanda na da damar ya kama duk wanda ya ga wannan laifi, ya gurfanar da shi a gaban kotu, ita kuma kotu ta hukunta wannan mutum. To saboda haka akwai masu ganin ko na yi laifi da na fito da wannan abubuwa, to ni bai ne dokan nan ba. Kamar yadda na faɗa, ina fito da ita ne domin magabatanmu na baya suka kalli hangen nesa suka yi wannan doka, ban san me suka kalla ba. Wani ɗan lawyer, aiki na kawai shine wato in fito da wannan abu. Kuma wannan doka fa ba yanzu aka yi ta kamar yadda na faɗa, tsohuwar doka ce ba sabuwa ba ce. Tana jihar Kano amma ba a santa ba. So ba mamaki na yi laifi dai bai wuce na ban kaɗo wannan doka wadda ba santa ba, shine laifi na. Wannan kuma ina ganin ilimi ne, kuma akwai nauyi akan mutum in ya ga wani abu na ilimi ko wani abu da jama'a suke ciki, ya fito da shi domin karuwar jama'a. So idan mata suna ganin cewa wannan doka ba ta yi adalci ba, a iya zuwa su ma a saka a soke yin kayan ɗaki. Dama dai shi da ake cece kuce akai, kayan ɗaki a soke. Duk wanda za a kai ta gidan miji, na tabbatar ba iyayen da za su kai su gidan miji ba kayan sawa, su mata kayan sawa ya mafi sauki. Shi kuma miji ya yi gida, ya sa kayan duk da ake sakawa a cikin gida, aure a biya sadaki kamar yadda addini ya bukata, shi kenan a zauna lafiya. Kuma ban yadda wannan dokar tana da alaka ko kuma abin da muke yana da alaka da yawan mutuwar aure ba. Wannan ba shi bane. Akwai cultures da suka fi Hausa wato sauƙin yin aure. al'adu da sauran ƙabilu da suka fi Hausawa sauƙin yin aure, amma ba a samun sake-saken aure da ake samu kamar yadda ake samu
a ƙasar Hausa. Saboda haka ni ina ganin gaskiya yawan mutuwa aure a Najeriya ba abu ne wanda, ko kuma a Kano ko kuma a Arewa, ba magana ce wai ta saukin yin auren ba gaskiya. Factors ne da dama, institution ne gabaki ɗaya lalace, da kuma approach mutu auren gabaki ɗaya wani iri ne. Masana da yawa sun magana bayani akan me yake yawan jawo mutuwa aure, amma gaskiya ni ban taɓa yadda cewa wai saukin yin aure yana da alaƙa da wani ba, domin ai mun ga yadda mutanen baya suka yi. Aure abu ne mai sauki, kuma wannan yawan mace-mace auren da ake samu da wato kin riki aure ko kuma gaza riki aure ba shi da alaka da wannan. So jama'a abu doka domin a zauna lafiya, kuma ina kira ga 'yan sanda, tunda wannan doka ce, sai a fara ɗabbaka wannan doka kamar yadda doka ta bukata. Assalamu alaikum warahmatullahi.